Kamar yadda muka sani, kafin mu fara developing website ɗinmu, dole sai ya zamto muna da folder wanda za mu saka duka abin da ke cikin website ɗin. So farko za mu buɗe folder, zan yi right click, zan selecting new, then what, then folder. So bari in rubuta let's say lesson, enter. So za mu je code editor ɗinmu, mun ce Visual Studio Code, gashi nan. So za mu danna nan wurin, za mu ce open folder, za mu ɗauko folder ɗin kenan, gashi nan lesson, za mu yi selecting ɗinsa. So bayan mun yi selecting ɗin folder ɗinmu, gashi nan za mu ga sunan folder ɗin lesson, nan ma ya yi showing lesson. So yanzu abin da za mu yi shi ne, za mu yi creating file a cikin folder ɗin. File ɗin zai zama, tunda muna so mu rubuta HTML ne, zai zama me HTML file ne. So yadda za mu creating file ɗin shi ne, za mu zo kan nan wurin, ga nan za mu ga new file, za mu yi selecting ɗinsa, za mu sa let's say lesson 1. Na sa lesson 1. So wani file muke creating? Muna creating HTML file ne. So za mu sa extension ɗinsa shi ne zai zama me .html. Sai mu danna enter. Bayan mu yi creating HTML file, so yanzu za mu rubuta HTML structure ɗinmu kamar yadda muka yi. Za mu rubuta head, kana zuwa nan wurin kawai ka rubuta HTML, zai ma showing. Za mu selecting HTML5. So kamar yadda muka yi bayani a baya, mun ce duka abin da muke so mu gan shi a cikin web page, za mu yi shi ne a cikin body. So yanzu duk abin da za mu yi shi a cikin body ne. Za mu ce body, a cikin body ɗin nan shi ne za mu yi duk abin da muke so mu yi. HTML yana amfani da tags ne. Tags ɗin suna da yawa, ba dole sai mutum ya haddace su ba. Kawai in kana amfani da su yau da kullum za ka gane. Kamar muka duba wannan head ɗin da wannan shi ma tag ne, wannan shi ma tag ne, wannan shi ma tag ne. Body ɗin nan shi ma tag ne. So